Tofa da zafinta kuna ina ne yanzu dai aka yi fira da ministan kasashen waje na kasar China a babban birnin Beijing da ke kasar ta China, wanda yake jawabi akan cewa matakin da kasar Amurka wato Donald Trump yake shirin dauka na yaki da Najeriya, ya ce tabbas kuwa su ma suna cikin wannan yaki tsamo-tsamo. Ya tabbatar da cewa muddin kasar Amurka ta kai wa kasar Najeriya hari kamar ta kai wa kasar China hari ne. Ya tabbatar da cewa abinda Amurka take yunkurin yi wa Najeriya tabbas wannan abun hauka ne kuma shirme ne kuma ya saba wa dokokin duniya, kuma ya ce zargin da take yi wa kasar Najeriya na ƙarya ne, kuma ya ce tabbas kasar Najeriya ƙasa ce mafi mahimmanci fiye da kowace ƙasa a duniya a wajen ƙasar China, kuma ya ce tabbas duk abin da ya shafi ƙasar Najeriya direct ko kuma indirect wannan abun ya shafi kasar China. Ya ce wannan yakin da su ake yi ba da Najeriya ba. Mu je zuwa wai mahaukaci ya taka wuta ake cewa, mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Trump in yi wasa wannan yakin zai iya zama yakin duniya, domin kasar China ba za ta taba bari wani abu ya shafi kasar Najeriya ba. Duk da abin da ya tsayar da Najeriya tabbas zai taba tattalin arzikin kasar China. To wannan shine wanda ya sani, wanda bai sani ba kuma je da mai sani.